بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan musulmi, tare da ku kamar kullum muna jaddada godiyanmu ga Sarki Allah, mahalicin kowa da komai, wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya ba mu lahiya, ya sake ba mu samun damar ikon haɗuwa da ku a cikin wannan darussa masu tarin albarka. Darussa ne wanda muke fahimtar da kawunanmu da kuma al’ummanmu baki ɗaya wannan kyakkyawar aƙida ta addinin musulunci. Da fatan Allah subhanahu wa ta’ala ya ƙara yi min baiwa da samun dacewa a cikin wannan duniya ɗin, da kuma samun babbar baiwa da rabo mai kyawo a ranar lahira bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. In uwan musulmi, kamar da muka sani, muna nan dai cikin bahasi kan imamancin Imam Ali a cikin Al-Qur'ani mai tsarki. Wato kenan, muna son mu nuna ma al'umma waɗanda ba su sani ba, waɗanda aka hana su sani, cewa Allah da kanshi a cikin Al-Qur'ani ma ya gayi wane ne shugaba a cikin Al-Qur'anin shi. Saboda kamar da muka ce, Allah dama shi ke ayyana jagorori a cikin wannan doron ƙasa ɗin. Shi ya san su wane ne suka cancanci su zama jagora ko kuma shugabanni a cikin addini. Ba shugabanni ba, waɗanda misali za su bi son ransu, za su aikata abin da suka ga dama, ba irin wannan shugabannin ba. Shugabanni na addini wanda Allah yake son ya aza su su kiyaye addinin shi, dole ya kasance shi ya san su kuma shi ke ayyana su. A nan ne muka kawo inda muke son mu yi noni kenan abu na uku cikin jagorori. Kenan dama jagorori wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa mu su nawa ne? Mu ji da kyau, su uku ne. Na farko shi ne Allah da kanshi, babban jagora wanda zai faɗa a yi shi ne Allah subhanahu wa ta’ala. Sai jagora na biyu shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan jagora na uku shi ne Imam Ali alaihi salam. A ƙarƙashin wannan aya ɗin, inda Allah yake cewa wallazina amanu, kenan Allah yana cewa innama waliyyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. To wannan wallazina amanu wane ne? Imam Ali ne. Wannan da ittifaqi da kuma yarda na dukkan musulmi, baka samu wani mai tafsiri wanda zai ce maka wai wannan ayar asalin saukata ba ta sauka ne ga Imam Ali ba. Duk sun tahi akan shi ne suke ce ma ijma'i. Kenan malamai na sunna da na shi'a duk sun haɗu cikin cewa wane ne wallazina amanu? Imam Ali ne. Allama Kaushaji ya zo a cikin littafin shi Sharh at-Tajrid, in mutum ya duba cikin shahi na 368, yana samun wannan bayanin na ijma'i. Sannan wanda ke da littafi kuma na al-Muraja'at nawa na marhum Sayyid Sharafuddin al-Musawi, wanda ya ɗauki littafin shi, shi ma ya yi nuni
hatta bangaren kenan ahlus sunna su kaushe shi din da sauran su wanda suka nuna cewa su ma sun tayi akan walladhina amanu dinnan wane ne imamu ali alaihi salam kenan kusan nan wurin bamu da wata matsala game da cewa walladhina amanu dinnan ta sauka ne game da imamu ali sai dai tambayoyi da za su zo wanda suke zuwa bangaren ahlus sunna musamman za mu kawo tambaya kamar guda biyu da suke nuni akan ta dan su kawo iskal ko kuma su kuskurantar kenan da wannan abin suna son su yi mi iskalin su na farko suna son su bude karman walladhina amanu dan saboda su kawo wasu sahabbai ciki su sanya cewa jagora kadai tunda Allah ya ce walladhina amanu ai ba imamu ali kadai ne ba yayi imani har ma akwai sahabbai ga sunan da dama kenan su ma suna iya shiga ciki saboda wannan sai suka zanki zuwa da iskalata din su kahin mu ga iskal din tayi mu je tambaya wai ita ma'anar ayan nan menene sai mu ce dan uwan mu ka taba jin labarin abin da ya faru game da imamu ali lokacin da ya bada sadaka tami ta zo ban shi to wannan aya tana magana kan wannan inda wani mai bukata yazo yana neman bukata cikin masallaci masallacin annabi sahabbai wasu suna nan suna salloli amman wannan mutum da ya tambaya ba wanda ya bashi sadaka saiwa sai imamu ali imamu ali ya mika ya tsanshi yana nihin wannan bawa din ya dauki wannan zobe nashi kun san kuma su da man larabawa zobe wani sai na da muhimmanci ba na wasa ba ko yanzu ma kana samun zobe da tsada akwai zobe masu arha akwai kuma masu tsada wannan zoban na imamu ali zobe ne mai daraja a wani lokacin ba abin da zai bashi sai ya mika hannu ya mika mishi wannan zobe din to daga nan Allah ya saukar da yabo kamar da daman da yawa daga cikin wasu sifofi na imamu ali ayoyi sun sauka kama da su to nan ma yabo ne na alqur'ani na musamman sai Allah ya ce lalle kenan jagorori guda nawa ne Allah manzon Allah imamu ali to anan wurin kenan mun fahimci wannan aya din me yasa ake son a sa wasu sahabbai a ciki saboda ta nan ne ma har wasu suka zanki mi su ma suna sallah suna koyi da imamu ali su ma suna ibada sadaka har dan a sa su daga cikin kenan irin wannan jagorar wasu ba ma dan Allah suke yi ba an ce ai wani ma shi ma ya irin na imamu ali to a takeice dai sunan ahlus sunna suna son su kawo cewa wai walladhina amanu din nan ba kawai imamu ali ke cikin wannan walladhina amanu saboda jami'i ne da farko suka ce tun daga farko innama innama shine iskal din su innama din nan tana zuwa ne akan hasrul haqiqi da kuma hasrul idafi menene ma'ana haka nan da ko da ma kowane halshe musamman kuma da larabci muna da wai a kebance magana kebancewa na haqiqa kamar ka ce kawai su wane ne kamar da Allah ya ce a cikin nan wurin kawai su wane ne jagorori Allah manzon Allah imamu ali sai ce walladhina amanu ko to wannan kebewar da yace su kadai ne jagorori su kadai ne shugabanni to anan wurin kaga wannan kebewai nan wurin aka samu matsala su ahlus sunna su ce mi wai kebewa ce idafi alali kebewa idafi tana buƙatar a kawo wata alama wanda take nuna cewa idafi ne amma in ba haka ba duk lokacin da aka ce babu kowa na daga jagorori naku ya ku musulmi sai dai guda uku kaga wannan kowa ya san su wannan guda uku su kadai ne amma na'am inda an kawo wata karina shine suke cewa wata alama dan saboda kamar misali zan kawo muku misali kamar irin abin da ake cewa haqiqa ne da majaz yanzu karmal zaki misali in ta zo cikin magana
in nace ga zaki nan in ban kawo karina ba ban kawo wata alama ba suke cewa da larabci in nace ga zaki nan me zaku dauka zaku dauka ga zaki nan na hakika ga yana ya taho ko amma lokacin da zan ce muku ga zaki nan ya zo har takobin shi ko har bindigar shi me zaku dauka ina nihin wani namiji ne gwarzo hadami hada makamin shi kaga na kawo wata karina suke cewa wata alama wanda kin nuna ba ina nihin zaki na asali ba amma in na hodi da farko nace ga zaki nan duk zaka gudu ba ku tsaya ma saurare na kuma amma ina ce ga zaki nan ya zo da sai ku ce a kin ina nihin wani mutum ne to irin wannan cikin jumla in ana nihin kenan su'ali suna da suke son su ce wai hasrul idafi ne to shi hasrul idafi yana buƙatar karina yana buƙatar alama da take nuna cewa wasu suna iya shigowa amma a cikin wannan aya din babu wata alama wanda ke nuna cewa wasu suna iya shigowa ba kawai Imam Ali ba babu wannan alama kenan anan wurin iskal din su wanga na farko da suke nunawa ai hasrul idafi ne to ba hasrul idafi bane wannan hasrul haqiqi ne Allah ya kibance kawai jagorori su uku ne da shi Allah din subhanahu wataala da manzon Allah kuma da Imam Ali مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي sai kuma iskalin suna biyu wanda suke zuwa da shi suna cewa to yaya za a ce kawai Imam Ali kadai yake iya shiga cikin wannan kenan shi yake hada zaman wa na uku kawai cikin jagorori wasu ba su iya shigowa gashi alhali muna gani a cikin wannan aya din jam'i yazo ba ma guda bane jam'i har wurin bakwai misali in kace wallazina zina ba kace allazi ba sai kace amanu kuma kaga jam'i biyu kenan allazina kuma yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum kuma raki'un in ka kilga kenan su bakwai jam'i ne guda bakwai to ya za ku ce duk wannan jam'i din ana nihin mutum guda shine tambayar su sai mu ce ai anan wurin daga cikin mutanen kuma wato malaman ku manyan mashahuran malaman ku na ahlus sunna sun tahi akan misali su kamar Fakhrur Razi ya tahi akan cewa a jam'i na larabci kana iya amfani da shi jam'i na larabci kai amfani da shi ga mutum guda saboda ihtiram shi ko nawa ne ka ba wai da biyu ko uku ko hudu ba kana ihtiram din shi cikin maganganu kuma ka zo da jam'i alhali mutum daya ne saboda girmamawa saboda girmamawa kenan ba abu ne ba sabo a halshen larabci kai ba ma a halshen larabci ba hatta a halshen mu wannan na Hausa da wasu halishina zaka same su ga sanin suna da irin wannan zaka zo wajen malami zaka gaida shi baka ce assalamu salamun alaik ko assalamu alayka ya ustad assalamu alaikum ko da larabci to da Hausa ma in ka zo kana gaida mutane kana cewa ina kwanan ku ina yinin ku sannun ku mutum ɗaya ne kake gaidawa malamin ka ne ko mahaifin ka ne ko wani mai girman daraja ne baka cewa ina zaka sai dai ina zaku zaku je wani wuri ne kana girmama su to anan ma cikin wannan aya irin wannan ne Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu yana nihin mutum guda yace kuma su ne su wane ne wanda suke ba da zakka suna tsaye da sallah suna ba da zakka alhali suna mi suna cikin ruku'i wa hum raki'un wani ne saboda waye wannan abu kowa ya san su wani ne wannan abu Imam Ali ne to a takeice dai wannan kuma ma muna da misalin irin shi har a cikin alqur'ani yanzu kamar in ka duba ayatul mubahala aya ta 61 suratu ali imran me Allah yake cewa yana cewa faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu
ندعو أبناءنا وأبناءكم سيتمي ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ونساءنا وانني ونساءنا لإنهم كوا أتيتي ونساءنا كوا يسن سيدة زهرة سلام الله عليها إتتي أتكن ونن نساء ألالي نساء كوا يسمي جمعيني أما دك التفسيري كوا يافرتي وانني من زال الله يزور شيء أما زين نساءنا إتتي saboda girmamata kuma wane ne wa anfusana shi ma malamai sun tayi duk malamai na musulunci sun tayi akan cewa imamu ali ne anan wurin imamu ali ne manzon Allah ya zo da shi lokacin da za a mubahala tare da nasara lokacin da suke son su nuna suke da kan gaskiya manzon Allah ba shike kan gaskiya ba Allah ya ce su zo da mutanen su kai ma ka zo da mutananka sai ku zo ku yi rantsuwa ku roki Allah ya tsine ma wanda yake ƙarya ita ce mubahala to anan a takaice kenan muna da misali kyakkyawa wanda yake nuna cewa kenan wannan aya din duk wata da tayar jami'i tana nihin mutum guda ne kamar yadda hasr din ta ma na inna ma shi ma dai baya bada damar ka sa duk wasu sahabbai a ciki baya bada wannan damar saboda kana a takeice ya tabbata gare mu jagorori kawai wanda Allah subhanahu wataala ya zabi muna ƙara maimaitawa sune guda nawa guda uku Allah subhanahu wataala shine farkon jagora mahalicin kowa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sannan imamu ali ba makawa su kadai ne wannan jagororin mu na'am bayan imamu ali kuma akwai adilloli wanda suke nuna cewa waye kamata kuma ya zama jagora alali muna ganin ahli sunna koda ma sun yarda cewa nan jagora ne to ba su yi aiki da wannan ayar ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aurashi ta karshe kenan tahiyar shi wanda yayi zuwa ga Allah madaukakin sarki wa suka bi wa suka aza jagora Abubakar suka aza alali sun yarda akan nan wurin Allah yana nihin jagora ne shi to me yasa suka saba kenan tunda ba su yi aiki da ayata alqur'ani ba wannan mu sani bayan imam ali sannan kuma akwai wasu jagorori wanda za su rike wannan musulunci din har zuwa inda Allah zai cika alƙawalin shi irin kamar da yake cewa nuridu annamunna alal ladina istata'ifu wannan a takaice shine abinda muke son mu nuni akan shi cikin wannan darasi din sai nan gaba za mu zo da bayani kai imam ali أتكين سنة إن شاء الله سبحانه وتعالى وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين يا حي